Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da saduwa da ku a wani sabon bidiyo. A yau mun kawo muku wanda za ka yi editing bidiyo da kwamfuta. Editing bidiyo da kwamfuta, insha Allah mun kawo muku wani wanda za ka yi editing bidiyo, montage kin bidiyon ka. Idan dai kana da channel a YouTube, ya kamata ce kana da ko da kwamfuta ko a taki ko da karama ce wanda za ka iya yin editing kai montage cikin bidiyon ka mai kyau mai quality. insha Allah mun kama ku wani wanda ke montage cikin bidiyon ka BSDC. wannan zamu ajiye ku rabt cikin shi kasan comment, insha Allah sai ku duk mai bukata sai zo ya yi download da shi free na suke free na ba ka biya ko sisi, kuma yana da matuƙar muhimmanci da amfani, saboda amma kana da channel a YouTube ya kamata a ce ka zan dora bidiyo mai kyau mai quality, kuma in ka da wasu abubuwan da kamata kai da shi kaga zai maka abin ga shirya da wani zai maka zaka wasu abubuwa ayyuka da yawa wanda zaka yin ko comedy kake yi ko wasu wani serious film kake yi, to kana bukata wanda za ka yi montage kin bidiyon ka ya zayyana da kyau, yana da quality. insha Allah a yau za mu gwada muku cewa yadda za ka yi kai da lalakin shi a kwamfutar ka, yadda za ka aiki da shi a hankali insha Allah za mu daki shi za mu kuma dalla yadda ya kamata a ce kana amfani da shi, kuma ko baka san kwamfuta ba ko buga aiki da shi ba, yana da sauki ka fahimce shi ka aiki da shi cikin sauki insha Allah. da yau na sabon zuwa wannan tasha mai albarka adarawatv ta marga alfarma, dan na subscribing da kai sharing kai liking saboda da kai yan uwan amana arziki insha Allah. wannan shine gashi BSDC free. za mu ajiye muku da bunga shi na linkin shi nan kasa, sai ka zo ka yi da linkin shi insha Allah. har da ka da sai ka shiga kwaram, da ka shiga in ka shiga kwaram sai ka rubuta kwaram, ka shiga kwaram sai ka shiga, in ka shiga nan zai baka linkin shi gashi kana ganin shi wanda yake gashi sai ka taba ga nan kalma tilisarje, kenan za ka yi tilisarje za ka yi dalilin shi a cikin kwamfuta ka. idan ka tilisarje shi zai sauka a wayar ka, yana da sauki kowace irin kwamfuta ko ba ta abin ga yanayi ko ba ta abin ga shi ƙarhi mega yanayi, saboda bai da yauni sosai. firi na suke insha Allah, kamar in kai da lokacin kai ta sharshen ka kun ga da yake haka na fuska shi take haka. idan ka shigo nan ga sunan abubuwa ga sunan kala a hankali za mu muku bayanin shi yadda yake dalla daki insha Allah. sai ka shiga nan dan yanzu zai gwada maka yadda quality kin bidiyon ka yake, dan zaka za a yi hukumi akan mi zaka yi bidiyo shi akan YouTube ko akan Twitter ko Facebook ko mi zaka, sai ka zabi YouTube na in ka san bidiyon ka zama ko da copyright ko wasu abubuwa sai ka rubuta nan insha Allah. in ka kare sai ka mai kenan in ga baka wannan, to nan ya zaka zo ka dauka bidiyo, wanda zaka zo ka dauka bidiyo sai ka zaka nan ya shi gani ya kaga cin memory kin computer ka, zaka yi dauka bidiyo. in ka dauka bidiyo sai ka haka kan ka dauko bidiyo wanga shi zai tambayi ka za ka sake ma bidiyo abubuwan kana yaunin shi ko wani abu ko kuma ba ka so sai ka taba nan
bidiyon ka yadda yake a barin shi yadda yake bidiyon ka. Nan abubuwa na da yawa yashi kana gani yashi a hankali duk za mu muku bayanin daki dalla ne amfani waɗanda abubuwa. Wannan za ka iya samun hayyace samun ci abin ka insha Allah idan ka rike shi kai amfani da shi sosai. Na wurin kulliyar na gashi kulliyar wani irin kulliyar kake so, wani irin kulliyar za ka yi a hankali kana kai kulliyar kai bidiyon ka yadda kake so daki insha Allah. Wannan shine wannan BSDC shine wannan page wanda za ka yi montage kin bidiyon ka da quality yana da 4K yana da image mai kyau wanda banci HD a ko 4K. To kuma cikin bidiyo na gaba insha Allah za mu muku dalla yadda kamata ce kayan montage ka editing ki da kyau ka sabke shi kuma wanga bai da free na shi bai da wani alama dan ka saki bidiyo ya bar maka wani alama cewa daga wani kamfani ko na wanga free na yake bai da komai lahiya launi. Shalamala wa adana mai alama subscribing da sharing da liking saboda yan uwa da amana da ke su amfana insha Allah. Tarbe mu a cikin wani shiri na gaba insha Allah za mu kawo muku bayani akan wannan abin montage dalla insha Allah.